Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatuhu. Yau insha Allah zai maka bidiyo akan yadda zaka gane kaya idan sun tashi da kuma saukar su lokacin da ya kamata ka fara siya akan cryptocurrency. Da farko dai duk wanda yake harkar cryptocurrency ya san cewa kaya suna sauka kuma suna tashi a kasuwar duniya. So wani lokaci suke sauka, wani lokaci suke tashi ba a sani ba. A sashen duniya dai turawa sun faɗa kusan lokacin da kaya suka fi sauka shine kusan ƙarshen wata, idan wata ya je 23, 24 zuwa 25. A wannan lokacin ya kamata ka duba bitcoins ɗinka ko tron ɗinka, duk wani abu dai da kake so ka siya a cikin cryptocurrency. A wannan lokacin ne ya kamata ka shiga ka nutsu a wa'annan kwanakin da wasu wuce 8 ko 10 ba. A wannan kwanakin ya kamata ka tsaya ka nutsu ka ga lokacin da kaya za su sauka da ya dace ka siya da kuma lokacin da kaya za su tashi, har lokacin da za su tashi da ya dace ka siya. So kafin ma mu fara nuna maka yadda abin yake, muna roƙon ku danna mana subscribing sannan ku danna mana ƙararrawar sanarwa ta. Oh guys, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatuh. Kamar yadda kuke gani a yau insha Allah idan kun kula za ku ga cewar yau muna 24 ga watan Disamba, Tuesday kenan, Thursday kenan. Idan kun kula yanzu daman kamar yadda muka ce za mu maka bidiyo akan yadda zaka gane saukar kaya idan ƙarshen wata yayi a cryptocurrency. Da farko kamar ni da nake amfani da Luno zan shiga akai. Kamar yadda kuke gani wannan shine bitcoins, ethereum, ripple price, bitcoins cash price, gashi nan litecoins price. Idan kun kula a baya ku duba yadda adadin kudin bitcoins yake, ya kai miliyan 11,390. to amma ku duba saukar da yanzu bitcoins yana miliyan 11,395. kun ga kenan hakan yana nuna maka cewar bitcoins yana sauka. Haka kuma ba wai iya bitcoins ba, haka ethereum. Idan kun kula a baya za ku ga ethereum yana 296,629. so amma yanzu in kun kula za ku ga ya da 276,277 gashi a nan, kowa daman ya sani. So wannan shine yadda zaka gane. Kuma in kun kula a baya ripple price yana naira 176, so amma saukarsa da yake ya dawo naira 127. kaga kan yana nuna cewar yana sauka kenan. Wannan shine daidai lokacin siyayya ga wanda yake so ya fara siyayya a cryptocurrency. Kamar yadda kuke gani yau muna 24 ga watan Disamba, hakan yana nufin cewar wata ya zo ƙarshe. A lokacin kaya gaskiya sun fi sauka. A wannan lokacin ne ya kamata a ce idan za ka yi siyayya akan cryptocurrency ka fito ka siya, yayin da wata kuma ya juya ya gaba kaya za su fara tashi. A lokacin kuma za mu nuna maka daidai lokacin da ya kamata ka siyar. Kafin sannan wannan shine bidiyon mu na ƙarshe, saura bidiyo na gaba insha Allah akan bitcoins, yadda za ku gane ya tashi da zarar wata ya fara ya je 10, 12 zuwa 15. da zarar lokacin yayi za ku ga cewar kaya sun tashi kuma a lokacin ya dace ka siyar da kaya. Assalamu alaikum. To dan uwa ko kuma in ce yar uwa, ya danganta da wake kallo da sauraro a daidai wannan lokaci. Wannan shine bidiyon mu akan yadda zaka gane tashin kaya da kuma saukar su, lokacin da suka fi tashi da lokacin da kuma zaka siyar da su bayan wata an shiga sabon wata, lokacin da ya dace ka duba ka nutsu kuma a lokacin za su tashi ka siyar. Kafin mu rufe bidiyon mu muna roƙon ku danna a channel din mai suna kasuwancin yanar gizo subscribing, sannan ku danna mana ƙararrawar sanarwa yadda za ku dinga samun bidiyoyinmu da zarar mun saki. Mun gode.